za mu gabata cikin ikon Allah insha Allah inace mai suna Jahil Simogwal Juta irin yadda wasu malamai wanda su ba malamai bane suka suke koyar da al'umma cikin jahilci da kuma neman girma insha Allah za mu gabata ta kawar haka Yau mai don Allah! Yau mai don Allah! Ya shehu ya fito ne? Yau ya kusan fitowa. To shi ke bari na koma gefe ne to sai mu ce na fito. Ha! Ya kira sun fito, sun goyi na ya shehu ne. Ya shehu ne ya fito. Ramadan Allah! Ramadan Allah! Zakiru ya ƙara zo kwa? To alhamdulillah Zakiru ina zo sai ko faɗa. Yau ka fito? Ya yi ranya ya ran? Ya yi mulmul? Ya yi ran? Ba yi shehu tun da ka fito kawai sai mu abin da ya kawo ko? Sai a yi ra'ira ko? Amma ba su ba su tarihi ba. Da lokacin da'ira ya ne? Ya yi. To, zan dai ɗai kuno da abu? Zo da ɗanɗan bayan nan ne? Zai yaba su ba ni ba. To, shi ke. Ha, an gashi. Shiru na sara shan kwa ya za a ji shiru. To, sai ku tashi, mu sa ma da tsakiya mai masa nake. Kun san akwai zikirin da malam ya faɗa mana idan muka yi duk wata damuwar mu za a yafe mana ita kuma an ba mu aljanna kuma za a yafe mana sallah da sauransu to da haka sai mu fara zikirin kawai Allah Allah zan yi ciki za mu ta yi sai mu da haka sai a fara Allah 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 Zakiru zikiri ya yi ziki komai ba komai kaji an ya fi muku sallan nan ma da kuke a faɗa lokaci ne kuma ya wuce ke a ji yaushe kuma zakiru ku dai na ɓata lokacin mu a ji wuzan sa kuma ni ma za a sana a cikin ya fi ni sa sa ya fi ni zakiri ni na yi salama da zai ta shiga gida zai shiga gida zakiru shi ya fi ya shiga gida waye tarihi shi ya faɗi ya siwa ya yi shanfa ya shanya kan shi waye ta yi aiki zama da Allah zama da Allah ɗan kuwa da suna ta mutu a cikin gani shi ba da ya je wa kawai zama da Allah shau zama da abin da ku ce Su kuma wa'yan nan wahabiya yan wuta sun taimaka mu Allah ya sauri ni kun yarda nasu ma nake yi yanzu sun saka taimaka mu assalamu alaikum kana son ganin wa'yan nan a'a sai zaki ni to la haka
lafiya lafiya amin amin kudin ku kuma wani dan wutan nan aka sai mu kudin mutane kuma shi ba ci maka musu ai ba haka bane munan da kake ganin mu yan izala ne mai national status national headquarters mun zo kuciya mun ganka wani hali muka ci ya kamata mu tsaya mu taimaka maka abun ba da ku ne malaman ku yake zagin mutanen nan ita tsitsi ne mana na ce mana mutar ku ne dinnan a ba mu bane mu malaman mu sun karantar da mu akan turba ta gaskiya sun karantar da mu yadda zamu zauna halayya ga mutane sun karantar da mu aqida da kuma fito yadda zamu taimaka mutane wannan suke manya da dangana ta amma hanya wannan hanya ta mu ne to su ba hallin na bada da komai kai ka ci banza haka aika ce mana mu to aljanna ba samun ta banza sai ka ba Allah ka kyauta ta musa ka kiyaye sallah zikirin da kuke ma ba kuna yin suna yin sa musa da ayi ba musa kai da ba tasbihi yana cikin zikiri sallah zikiri ce azumi zikiri ne da sauransu to amma wasu malaman naku suna karantar da ku cewa zikiri na dukan kirji da na faduwa a shiga uku yakan biye mutum aljanna ba tare da yin sallah ba wannan zikirin ba akwai dafa ciki akwai dafa yi akwai dalabi komai ma akwai in na sha kayan aiki kadai nake yin zikirin na amma kai ka hana ni dadi ba gona ta in na zaza na zikiri wa shi gari lafiya lafiya ai ba fadarun bace fadarun manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam da yake ce mana kowanne abun ma yi giya ne to saboda haka muka ga ya kamata mu kana su da wannan Ramai tani, ramai tani macam ni asyik. Ramai tani bagi awak sih. Ini tujuan abang nak kecaya bukan dek. Ini tujuan kita nak kita semua bagi awak ni. Alhamdulillah ni anak muda kawan dan kerjanya mu lemah dah mu. Kerja siwa zaki dia tu. Wan ini kerja siapa mu awak nak kau tu.